Assalamu alaikum masoya manzon Allah da kuma masoya kasida da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin samun sababbin kasidu na yabon manzon Allah da muke daura da Allah ku danna subscribe a channel namu mai suna Ahbabu Fadimiyya Borno TV sannan ku danna alamar kararrawa domin da zarar mun sake sabbin wasu kasidu na yabon manzon Allah su ringa zuwa muku nan take ba tare da bata lokaci ba sai an jima Sallallahu alayka wa sallam babon Fatimatul Zahra mai daraja dan Allah Sallallahu alayka wa sallam babon Fatimatul Zahra Zalala abun bauta wal ikrami gwanin kyauta ne sarki marashin mata kai na sa farkon wakata zan yabo ga wanda ka fifita Allahu ka sa in hankalta in sassara ta bisalura to me daraja dan Allah sallallahu alaihi wa sallam babon Fatimatul Zahra ka kare salatinka gum mahamudu amininka wanda ya gane hakikar ka domin shi kan ba sirrinka cibiyar dukan albarkarka wanda sansa sai zababbanka angon su khadijatu alkubra to me daraja dan Allah sallallahu alaihi wa sallam babon Fatimatul Zahra Ali sahabu na san su dan haka dole in gaida su ba na yin tafiya ba su auliya umma ban mance su Sheikh Ahmad ne tauraran su jilan da gwarzan nan gausu wanda yau zakara nai ke tara to me daraja dan Allah sallallahu alaihi wa sallam babon Fatimatul Zahra yau abaya tuna shinshiriya zanin gaida uban gayya da hamidin saida safiya gani ba kowa ba a mai tafiya ai karkai shakka ko kwaya da akwai nasara wannan tafiya don rigar rabiu ce ka to me daraja dan Allah sallallahu alaihi wa sallam babon Fatimatul Zahra da sharif ya banta guwa ba in roki gwanin da'awa wato tsanin nan na washan ba he bandojin su kuwa tafiyar ka ko ba ta yankewa sannan ba sarewar gwiwa hau hanya ka daga saura to me daraja dan Allah sallallahu alaihi wa sallam babon Fatimatul Zahra ne ashabu da alai ne gadadan sunai ne jawawan halai ahlan bika su kun sufai ne fidarwa daga hannaye ne yan birni ne yan kauye Ahmad ne manya ne yara to me daraja dan Allah sallallahu alaihi wa sallam babon Fatimatul Zahra Sayyidina Ahmad Mahabu tinkawan su Umar da Abu me rabe original da jabu na Humaira tu sarkin zabau
ya rasul allah da a ce mu rabu ma'ana in dai nayi mahubbu har gara in ji ni cikin maka to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara sannu muhammadu mujtaba ba ai me iya cin maka ba kota ina kai ne a gaba ba gaban ka in ba allah mun baka uwa mun baka uba har da kan mu angon zainaba duk mun baka abaza to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara kogun me duka jallallah kai da yane dan abdullah ba nabiyun ka rasulullah a isa da mukani sallallahu fifitance a ibadullah ba dan ka ba kiblar alkibla da mun sai dai gwandan shara to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam ba mun fadi matan zahara dolan tashin sara ma kiran da kai in amsa ma bayan nan gode ma ya mai girma dan girma ma ko mai darajar ka muke sama mazu mazu in dararar rama gune maka sai shegen gora to mai daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara Assalamu alaikum masu saurare kuna sauraron wannan waka ne daga bakin almajirin ku na fiye yanku baba Turakin Imam Shawarar Islam Dausin Dilalam ta kasa baki da Maulana Sharif Rabi Usman baba radiyallahu ta'ala anhu dan neman garin bayani sai a buga lambar waya 08038559885 Assalamu alaikum daraja makurar yarda sirrin Allah mai tsada manzo ne kai na shaida ban kafirce maka har abada to dan sirrin tabbata da ka zamo da faina mamuda sannan ka tsare mu shiga sakana to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara annabi tafiya dai ta tafi dan da tawon tsofaffi me hana yin aikin wofi wanda Allah ya ce bai laifi ka cancanta in yi mata fi me surar yasin me ka hafi be alqur'anu abin takara to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara nazo ma da bukatata dan kai ne sarkin kyauta da haka yarda ka amsa ta ni da ayarin nan tawagata dukkan matsalar mu a yayi ta sadamu da kai baban binta karni ta zama a cikin kura to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara ya baban sai di iro me baiwa bayi huru kai ko wace sauraro surkin saddiku ubanta ballun kwal me hana jin soro kai kenan dai daya talliro ko me kai baye mamara to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara shakun dun marashin tamka me tsarki dan tsarkaka wanda ilahu ya badu ka kai yadda ka so karshen aika ba mai iya kauda hukuncin ka shi ya sama ko da ya aiko ka sai ya rufa ko ba mun lura to me daraja dan allah sallallahu alaihi wa sallam babban fadimatun zahara
khalki mijin zaini riga kafin dukkan fitinu sarkin alƙalai sannu duk wanda ka tone ya tunu kuma wanda ka binne ya binnu dan abdu wakilin rahmanu komai sai yadda ka tsantsara to mai daraja dan allah sallallahu alaihi wasallam baban fadimatin zahara ba mu yi maka adawa mu dan kai ne alƙiblar mu kai aka baiwa amanar mu na madina aminin allah mun tabbata kai ne inwar mu sannan kai ne alfarmar mu babban bango sayyidul bushara to mai daraja dan allah sallallahu alaihi wasallam baban fadimatin zahara sarkin yan aikin muguni wanda ake ba sakonni me hana mautar dodanni da ababen shirka dukkan ba shanka ka cika umarni mun sadu da wannan addini mai alfarma marashin tafara to mai daraja dan allah sallallahu alaihi wasallam baban fadimatin zahara zan sa aya